Ai sai na dawo. A na ce ba? Me wai? Kai ke fiye cewar ka bara kai nake bara ita nake yi. Hayya. A gani na me zai hana mu kira yaron mu ya zo? Gware ku kira shi. Za ka gani magana ka zai wa biyayya ko tawa. Wai kai ba za ka tafi bane ko me? Na fiye ce ki daina daga murya kamar wata mai neman ƙuri'a. Ko dai akwai gaskiya a cikin wannan shirman da ya faɗa. Hama da Allah rabu da shi wannan hamago. Sai kina ganin haka ne? A'a. To kin ga ki masa waya kawai ki ce masa ya zo. To. Yawwa na ce ba. Wata gaskiya nake so na sani. Me faru? Anya kai da Anjali mata da mijin gaske ne? Kamar ya? Ina yawan jin musayan kalaman da suke faruwa tsakanin kai da ita. Gaskiya ba karamin farin ciki zan yi ba. Idan har na gano gaskiya. Muna yawan faɗa kam, amma ni da ita amma wadata ne gaskiya. Na riga na san komi. Amma kalli wannan takarda an sa Miss Anjali matar aure ko ba a rubuta mata Miss Ai. Ai tun ranar da ka rubuta min wancan wasiƙar na gama fahimtar komi. Cewar da gaske za ka aure ni. Za ka raba ni da kurkukun Popat. Aure? To idan Popat ya zo ya sani fa? Manta da wancan tsohon kwana. Ga Anjali ta zo. Dama ke nake jira a nan. Wasiƙa ce aka kawo miki. Shi ne na ce bari baki hannu da hannu. So na karɓa shi kenan. Wato har matakin da ya kai ma kenan. To me yasa ma zan damu? Mama ta yi min wasiƙa daga ƙauye. Dan mai gidan haya zai iso nan. Zai aure ni ya koma da ni. Mu rayu cikin albarkar aure. Anjali ɗita, a jirgin ƙasan gobe zan turo miki Raja. Ke da shi za ku fahimci juna. Idan ya kasance da ke na 'yan wasu kwanaki a nan birni, kuma koma yaya ne ai shine wanda zaki aura. Kada ki manta cewa yau muna raye ne saboda yadda ahalinsa suka taimake mu. Ba za ki ƙi yin biyayya ga mahaifiyarki ba. Za ki yadda a yi wannan aure. Na turo miki da hoton Raja. Ya canza sosai ba kamar yadda kika san shi a baya ba. Ya aske gemunsa yanzu in kika ganshi sak wani yarima. Abin zai burge ki. Yarima na aiza ya zo, zai aure ni zan yi rawar murna. An sake samun wani kazjan. Kai. Waye to shi waye wannan? Kuma dai waye shine wanda zai aure Anjali, kuma idan ya aure ta shikenan dole in bar musu wannan gidan. Amma ka gane ina da wata shawara. Wace shawara kenan? Mu razana shi ta yadda zai gudu ya bar ladansa. Ta kenan to. Shine wancan. Shi kenan sai ka sauri ka ce ka bashi tsoron ko? A'a ba nan ba. Nan wajen da mutane da yawa ka gane? Zan razana shi ta yadda nan gaba ko da an bashi kuɗi ba zai ƙara sa kafa ya shigo Mumbai ba. Tawo mu je. Ya dai me yake damunsa? Ko dai ya zaushe ne? Wani abu yake sharewa. Takalmin ne ko falwaya ce ba na ce ba. Kai wancan ba wuta ce ta rike shi ya maka ne. Tabbas wuta ce ta rike shi. Kai shi ka taimake shi mana. A kawai da jauta ta kai ta tuwa za ku nemo. Ana ran kamar guda ɗaya za ta sake shi. Maza ku da mana suke. Sauri da ta kai shi. Yanzu nan ne yasa suke neman kai ne mana, ai kawai na kawo ka ne saboda na ji tausayin ka ba na so su kai ka. Kuma Anjali ma ba wata sariya bace kamar yadda kake tunani. Noma akwai wani mutum wanda shege ta kawai take tare da shi. To waye din? To waye kuwan banda wanda ya sa aka yi maka? Auya ku ta zuba sani. Shi fa mutum ne mai hadarin gaske. Shin ka taba jin labarin Cota Cetan? Na dai taba kallon fim din a 3D. Kai ba wannan ba. Wannan shi uban daba ne. 'Yan sanda ma kansu tsoronsa suke. Shi kanansa shika 40 ya aikata, amma har yanzu ba kwamishe shi ba. Yana tare da sabuwar wuga wa kowane shika. To jiyan nan na gan shi da wata sabuwar wuga. Mai yiwa ta sheke kace wukar. To amma me yasa babu Anjali ta turo ni nan? Dama an turo ka birni ne ba don wani abu ba, sai dai a samu dama a shege ka. Domin ko da bayan shegawar ka, idan Anjali ta auri Cota Cetan, to babu abin da halinta za su yi asara. Gaskiya wannan ba gaskiya bane. Ina in ma ka yadda in ma ka ki yadda jikinka dai zai yadda. Waye Raja nan? Kaga yi bacci Raja bacci. Kwanta, kai likimo.
Shin a nan akwai wani mai suna Rada? Bayanan ba wani mai Idan suna har na haɗu da shi, sai na shege shi na san yana ɓoye a wani waje. Mutane na sun karya masa wasu daga cikin gabansa. Shi zai cike na 50 a cikin waɗanda suka shiga taskuna. Babban shagali zan yi bayan na shege shi. In dai ya zo kai masa bayani, ka gaya masa na zo, ido na idonsa ya zama yalo. Ila bai cutu ce ta. Ka dai gani ba? Ta ya kuwa zan gani bayan ka rufe mun fuskata? Me yasa ka san bada min ƙarya? Ƙaryar me nayi? Ka ce shi ga 40 yayi, shi kuma ya ce 50. Ko ma dai menene ya yi sheke-sheke da yawa dai ko? Shi ya yi ba ni ba. Yanzu sai kai masa ka fece ko? Ya nisan tashar jirgin ƙasa daga nan wajen. Ni gida ja ne. Ai wato, hakan bai da wani amfani, domin hukumar jirgin ƙasa tana yajin aiki na wucin gadi. Ni yanzu ya zan yi da. Wani guri za ka samu ka boye a nan. Cota ce tan da mutanensa ba zama za su yi duk fadin mun bai suna neman ka. Saboda haka gwara ma ka sauya suna. To amma ina zan buya. Ka je can kusa da tashar jirgin ƙasa, ka nemi karamin masauki ka sanka kanka a wajen. Jirgin farko da zai tashi ana ajiye yajin aiki sai ka hau ka fece. In ba haka ba sai dai aika sakon gawar ka yi zuwa ƙauye. Ka yarda da magana ta ko kuma ka tabe. Mara balale te ja bai, mara balale. Kan yaro, zo nan taho taho, zo zan nuna maka wani abu. Wannan shine ɗana. Wannan. Shin ka gane wannan mutumin? Ha, Haba ne, kuma ya ce min wai shi sirikinka ne. Duba da kyau. Gashi nan ku yi magana. malam shin na aure